Ga waɗanda ba su ga sun yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sake su. Barauniya, kin sace zuciya, ina kike ne sarauniya, ki bani so kar na sha wuya, rashin ki zai sani jinya. Teacher is family. So mai kama da suda mai sa mutum ya yi kara, na buɗe sirrikana ni ne wata ki zamzara, so ne yake sakawa tashin gari ka yi ƙaura, mai kushe so da ƙauna na bar shi can yana ƙara. Ni ɗaki ne hakika sani a zuciya, duk minti ko dakika kina nan a zuciya. Ni ba da so ki bar ni domin zana sha wuya, komai na yau gare ki don Allah ki dariya. Na ɗauki ɗan takarda shafi na so ki ɗan buɗo, san zana sirrika na kauna na san akwai mando, ke kika kai ni sama can babu ke ni zan faɗo, sarki a gun Fulani shi suka ce da lamiɗo. Da dai ana bayar da daman ganin sirrin zuciya, da na buɗe miki na waki gani za ki tausaya, kogi na so da kauna na faɗa har na zo takiya, ki daure sanin ke gija ni kar na sha wuya. Ki kira ni zarraka kikin ji yan mata, ina so ki gane da ni da ke mun zama yan gata, kin zama malamata mai koyar da ni, sani a raina huta ke min magani, so ya saka ni cuta ke ce magani, ke ɗaya ce a raina ni nake gani, soyayyar gaskiya nake miki kin ji yan mata, sani a zuciya na zam daban kin ji yar gata, ko bacci nake yi take a take zan farko, zan bi ki ko ina ne lungu da lungu har sako, komai yake nuna ni kam wake ne zan miko, raina ya zama fansa kan san kin ji yan mata. Zaki mini alfarma sani a hannun dama, sai na daina shan fama ke kaɗai cikin raina, na sanki na ce na sanki yan mata, na sanki na ce na sanki yarda.